Dole ke sa kyau, da yau kyau ko ba mai kyau, ai muna kyau. Allah ba mu kuɗi mu kashe mu kashe. In muka zo ta fashe mata ɗari ne su baje kai. Mata go, da as. Ba ci ko bane ai. Inda as Allah ne ya baki inda as. Ba ci ko bane ai. Ke safa ina zaki? Bayana ga ciki ga goyo ga ruwan sama ya tantaka yi mazan mace ya dukan kalli da kyau Assalamu alaikum mutan gidan Adamin ya ce kowa ya saka account number din sai a sa mai 10,000 domin sayen data. Ku huta lafiya. Na gode.